Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shirin namu na musan sahabbai. Sahabiyar mu ta yau ita ce Mariya Al-Qibtiyya. Cikakken sunanta shine Mariya binti Shamun, kuma ta kasance kyauta ne da aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Jurai ibn Mina Muqawqis na Egypt. Tana daga cikin kyaututtuka da yawa lokacin da ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da su zuma da su kuɗaɗe da kayan sakawa da yawa. Daga ciki kuma sai aiko da ita Mariya da kuma ‘yar uwarta Sirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba Hassan bin Sabit Sirin. Mariya ta karɓi addinin Musulunci kuma ta zama milki yamin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kamar ƙwarƙwara kenan. Saboda haka ba ta daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ta daga cikin uwayen muminai. Mariya ta kasance tana zama ne a yankin Awali, inda Ali radiyallahu anhu shi ma yake zama. A Zulhijja na shekara 8 bayan hijira, Mariya ta haifi ɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin farin ciki sosai, ya zo masallaci fuskansa cike da annishuwa. Ya ce wa sahabbai, jiya da daddare an haifa min ɗa namiji, kuma zan kira shi da sunan babana Ibrahim. Kuma ya ce game da Mariya, ɗanta ya ‘yanta ta, wato yanzu ita ba ƙwarƙwara ba ce, amma kuma bata zama dai daga cikin wayen muminai ba. Ibrahim shi kaɗai ne daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba daga Khadija radiyallahu anha ba. Mariya ta rayu ne shekara 5 bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda ta rasu a shekara na 16 bayan hijira a lokacin khilafan Umar radiyallahu anhu. Umar ya mata sallan jana'iza, aka binne ta a makabartan Baqi. Allah ya mata rahama, Allah ya haɗa fuskokinmu da sahabbai da annabawa a aljannatul firdaus. Amin ya hayyu ya qayyum. Wassalamu alaikum.